Abdulmumin ango A'isha da baba Marya ce za ta yi zango. Yau ga ni kasar Chadi jirgi na yi lodi. Yaya Abdul na saka ka cikin wakar Abdulmumin ango. Abdulmumin ango na sabon garin musu ya zama ango. Nura INUWA ni ne na yi wakar dangi. Yau ga dangin A'isha suna murnar aure. Abdulmumin ango niki ne baya kauɗi. Mai soyayya bai san ki da zancen wasa ba. Yau ga dangin A'isha suna murnar aure. Abdulmumin ango da ki ne baya kauɗi. Mai soyayya bai zan ki da zancen wasa ba. Yau ga dangin A'isha suna murnar aure. Abdulmumin ango niki ne baya kauɗi. Mai soyayya bai san ki da zancen wasa ba. Yau ga dangin A'isha suna murnar aure. da sallah da bada magagin ummina. Sarkin sarki da isarsa nake bawa yona. Halittina kai ya mini in kai sakona. Na san ango da Marya suna son zance na. Na doka ya sabon gari zane mutane na. Jama'ar Chadi ba za su ki tarbar bako ba. Yau ga dangin A'isha suna murnar aure. Abdulmumin ango niki ne baya kauɗi. Mai soyayya bai san ki da zancen wasa ba. Tsira Allah kada dawo fiyayye bayi. Hasken haske na sashi cikin kome zanyi. Nurin layi mai sanyi raina yayi sanyi. Gatan kowa mai so na saba ya juyayi. Kasa kwari da sabu masoya na yi sun yi. Matsayi na so ba zai zama ɗai da mutane ba. Yau ga dangin A'isha suna murnar aure. Abdulmumin ango niki ne baya kauɗi. Mai soyayya bai san ki da zancen wasa ba. Bayan na fara salatin sifi saurare an goda ya kuna yi wa wakar aure. Abdulmumin shi da A'isha sun jero tare. Ta ku ɗaiɗai duk sharri ciki Allah kare. A'isha kin yo dace da miji babban ƙaure. Abdulmumin arƙonki ba zai yi wasa Yau ba. ga dangin A'isha suna murnar aure. Abdulmumin ango niki ne baya kauɗi. Mai soyayya bai san ki da zancen wasa ba. Shagali budiri auren soyayya mai daɗi. Zallar zaki na gane zuma baya garbi. Dogara an nora amarya kan siddi. Ga 'yan rakiya na binta su da kauɗi. Ni na ja da cewa daga sirri na kundi. Darajar A'isha ba ta zama ɗaya da gwagware ba. Yau ga dangin A'isha suna murnar aure. Abdulmumin ango niki ne baya kauɗi. Mai soyayya bai san ki da zancen wasa ba. A'isha Maryar Abdulmumin mai kamshi na kasar Chadi. Mu kira shi da lambu mai danshi. Dan da musu kowaye maka wasa share shi. Baya na kada kake ko da gani za yi kaushi. Amarya ta kan hukuma ce sai rashi. A'isha 'yar Alhaji baba ba a yi mata laifi ba. Yau ga dangin A'isha suna murnar aure. Abdulmumin ango niki ne baya kauɗi. Mai soyayya bai san ki da zancen wasa ba. Muddin zazo na tara kan taba saɓani. Juyin juyi ai damu
Abdulmumini. so mai haɗa kauna. Gaskiya jari a kasance na yake kin samu masoyi wanda zai manne miki tamkar wani gam. A'isha ki lura. Kuma laikin shi nake ba ƙarya bane, makiyan ku suna nan gulma in zan si miki zauna ki kurum. Abdulmumin daure. Sabuwar sauti nake mai daɗin kiɗa, kunnen ki yana jigin biya sauti nasara kai sai durum. Murna muka yawa. Mai farin hali kike wannan na sani, tsatso kika mora kin ya aure tare da Abdulmumini. Barka muka yowa. Amarya A'isha Alhaji Baba ne, murnar mu masoya. Ta yi dacen ango Abdulmumin, so mai haɗa kauna. Kirshi Allah ya ɗaba sadakin sauka da goshi Aisha ni yadda da ce duk ɗaya ne. A'isha ki lura. Ta gidan Abdulmumin ta yi shige karki tsayawa na kire tun kan kyamance gini. Abdulmumin daure. Ta gidan manya kike mai kyan asali Aisha amarya babu wai Abdulmumin ma babba ne. Murna muka yawa. Aisha dan Allah ku ji zancen duniya, ladabi ga mijinki mai farin hali yake shi ma ya zame sani da rigewa. Amarya A'isha Alhaji Baba ne, murnar mu masoya. Ta yi dacen ango Abdulmumin, so mai haɗa kauna. Iya da zama in za a yi kwai ɗan tuntube a cikin sa ana yi wajibi harshe da haƙori masu nai. A'isha ki lura. Shugaba kake Abdulmumin jijjige sirrin ku na binne ya shiga bangon ki mazo shi ki jinginai. Abdulmumin daure. Ke da shi hanta da jini ne kun game, rabuwa wahala ne inda so ba ce wa masoyi an tsanai. Murna muka yawa. Gaskiya dama na Abdulmumini baya da mugunta, gashi dan malam yake kowa ya sani juna ku rigewa. Amarya A'isha Alhaji Baba ne, murnar mu masoya. Ta yi dacen ango Abdulmumin, so mai haɗa kauna. Yanzu ban kwana da iyaye ya zama tilas ki Aisha gaisuwa zanai gun mama Fatima. A'isha ki lura. A gurin ango wannan baitin ki ne ke za da biyawa, kin jira na kore duhu dai sallama. Abdulmumin daure. Ke kadai na kira Fatima Abubakar saura su tsayawa, inda ke guba wata mai raba gardama. Murna muka yawa. Ɗanki ne ya yi aure mama Fatima, ango da amarya ki du'ayi guda su aure yadda ne riba su ciyowa. Amarya A'isha Alhaji Baba ne, murnar mu masoya. Ta yi dacen ango Abdulmumin, so mai haɗa kauna. A wurin ango zan sanya zan gaida iyaye, Hajji Mustapha gun angon nan ya share waye, an kai aure ka shaida tun daga karaye matan kai maka yawa. Allah ya kiyaye sunan dangi zan sanya murna suka yawa. Diddi na yin murna, Kaltuma tana yin murna, A'ima tana yin murna, Hajji Abdurrahman ya yi murna, Ibrahim yana yin murna, Abdul Nasir ya yi murna, Amar yana yin murna, Amadu yana yin murna, Idrisa ma yana yin murna, Tahir yana yin murna. Iyayen amarya murnar aure suke ku taso dangi. Alhaji Baba na gaishe ka, uban amarya ya kai ka, murna nake tayawa gunka. Wura amarya murnar aure, mai mun nake muke saurare, mama gashi kofar kyaure, farin ciki da wannan aure. Iya Zainab tana yin murna, iya ta bawa na yin murna, dangin amarya sai san barka domin rawar gani kun taka. Abokanai na ango daga kai ku na hango, Abdulkadir jigo aboki na ango, ina Abdul Wahabu aboki na ango, shi ma yana ta murna. Umar ya yi murna ya samu gu ya zauna, amini na ango kai gaisuwa gurinka. Muna ma abokin Abdul Nasir na yabanka, abokin Abdulmumin ango gani gaka, kai gaisuwa gurinka. Gawayen amarya murna suke kudu ba, Sadiya ta yi murna gaida ki yar amana, Zainab ke da nuna aure irin na sunna. Yayyen wurin amarya murna suke da duba, Abubakar na hanga Bashir kar kawai ga